abinda wannan hikiman take nunawa shine duk abinda aka ajiye na haske a zuciyanka na imani to sai an gan shi a gaɓoɓinka sun fito. Ba za ka ga mutum tantirin mara mutunci mai mummunan mu'amala mai mummunan zamantakewa to wannan mutumin ka samu wai zuciyansa an ɓoye wani haske na imani a ciki ba za ka samu ba. Wanda aka ajiye hasken imani a zuciyarsa to da su yana so su biyo gaɓoɓinsa su biyo halayensa. Shine abinda al-Imam al-Busiri yake cewa idan gaɓoɓi suka zamo sun samu shiriya wa iza hallatil hidayatu qalban nashidat fil ibadati al-a'dha'u, idan shiriya ta sauka ma zuciya sai a ga gaɓoɓi suna nishadi wajen ibada, halaye suna da kyau, mu'amala yana da kyau, amma ba da ka taɓa samun mutumin banza mai mummunan mu'amala sannan kuma tsakaninsa da Allah da akwai kyakkyawan alaka ba. Allah ba za ka samu ba. Sheikhu Ahmadu Tijani yana cewa man ubtuliya bi hatki huquqil insaniyati ubtuliya bi hatki huquqir rububiyya, wanda ka ganshi yana keta alfarman mutane, yana da munanan halaye, to da ka samu haka yake keta alfarman Allah, haka yake keta hurumin Ubangiji. To alaman mutumin kirki alaman mu'amalansa da halayensa. Addini gaba ɗaya akhlaq ne, halaye ne, mu'amala ne. Wanda ba yi da mu'amala to kar kama kawo shi cikin sunufin mutanen da Allah ya saukar da hasken shirya a zuciyansu, sai dai a roƙa masa shirya ɗin Allah Ubangijin ya shiryar da shi. To shine mastudi'a fi ghaibi sara'ir, abinda aka ɓoye a cikin ɓuya na asirin zuciya, zahara fi shahadati zawahir, zai fito a bayyanan zahiri, ma'ana za a gani a bayyana na gaɓoɓin mutum. Wannan yana nuna maka mu daɗa kyautata mu'amalanmu, mu daɗa kyautata zamantakewanmu, mu daɗa kyautata sulukinmu cikin jama'an da muke rayuwa a cikinsu.